soyayya jari ba ni kalmar ki yan mata. Yanzu zuciya salam da samun kikin mata magani, sai a rike kalam ake rubutu abin da kyan gani. Kalaman ki gam su na rike karkiya da ni, ga zuciya dam da sanki take baji ba gani. Hawayen ki ne zana tare su masoya, oh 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 oh, ki ɗaya ce a zuciya. So kaka bashi so, na baka raina har kaina fansa a so, da zantaka da zana faɗe su wai wuce so. Kai nake gauna a zuciya kana tana so, farin ciki na ba wanda za a ke ka in so. La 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 la, kai ɗaya ne a zuciya. Zan baki haƙƙinki, zana lura da ke, zan siyan baki, faɗa mini nan take. Zana bar ɗauki idan an bar ni da ke, ko ina zaki a ganna a tare da ke. Ki bani kalmar ki, ba mai taɓa mini ke. Oh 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 oh, la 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 la. Soyayya daɗi soyayya, aurayya zai daɗi tarayya, zan shirya mai auren lubaya. Zan biyayya gare ka masoyina, ka ji kalmata, oh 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 oh, ka ji kalmata, haɗin gata.